sun ce mun ce Shak Ahmad Tijjani ya ga manzon Allah ido da ido ba a mafarki ba. Shin Shehu Ibrahim ya ga manzon Allah ido da ido? Akwai amsa. Amsa ya ga manzon Allah. Don Shehu Ibrahim idan duk lokacin da ya haɗa maulidinsa, to manzon Allah yana zuwa wajen. Kuma daga lokacin da manzon Allah ya zo wajen maulidin Shehu Ibrahim zai tashi tsaye ya dinga yin haka, ya dinga yin tafi, saboda shigowar manzon Allah yana tafi, yana jin daɗi, yana murmushi, saboda manzon Allah ya zo. Shi ya tashi tsaye ma yake yin tafi. To kaga wannan shi Shehu Ibrahim ba ma a mafarki ba, ido da ido yake ganinsa, in ya shigo yana ganinsa, yana jin ya shigo, sai ya tashi ya tafa masa, ya girmama. Kuma tashi tsaye idan babba ya zo waje a tashi tsaye, to Shehu Ibrahim shi ya koya wa mutane. Sabida